Dembe TV live YouTube domin samun wasanni masu kayatarwa kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura mun gode. Alimandiu. Kula kula ka buji nan. Da ka buji hannu ma. Silaka bakon dan Najeriya ya sumar da Abdul Bahago na bangaren Gurmada. Tsakanin bakon mai tukwasara da sakwarani Abu inda ga alkalin wasa nan suna lura da su akan sha'anin wasa ba fada babu tashi hankali ba rigima wasa ci
to ga dan bannan za a fara wannan mai do wannan mai dogon wando shine bagon mai kwasara inda ga sakwarana abunan shine da guntun wando bagon mai kwasara gashi nashi na addu'a uta uta ra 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 Thank you.
aiki ka ringa dibin masu fituwa wurin ka ka ringa tare mutum kada ba hakuri Allah